gwarzo ka zama ta gaba. Talakawa mun yi na'am da kai, Shehu Usama Muhammad kai muke so mu kai zamu bi, aqida ta mu ce. Wadda mutunta ma duniya alhali ba mu san mutuncin kanmu ba. Shekara 60 da 'yan samun yancin kai, amma har yanzu ba za a iya samun sahihin zaɓe wanda zai ba duniya sha'awa. Magudi, cin hanci da kashe-kashe da ake a lokutan zaɓe su ne tamkar wasiya muke bar 'ya'ya da ƙannanmu, kuma idan sun girma ko ta halin ƙaƙa su nemi kujerar da suke nema. Wa ya samu shirin masifa ta auku nan gaba idan kuma bai canja ba. Kada mu kashe kowa domin mu rayu, don haka kowace jam'iyya kake kada ka ba da tukuci da aka yi magudin zaɓe. Suna na Shehu Muhammad Sunusi, wanda ku sani da Usama Shirman Dutse. Jam'iyyar da zuwa 'yan ƙasa ta mun karke, Usama kowa san kai ke. 'Yan ƙasa ta sai mu kula, jam'iyyar mu rike, ku zo mu kau da baka jarba masu danne mana haƙi. Yanzu kan fa ya waye, da a baya mun ka sake.